da falalatta suwa an ka sani da faɗar la ilaha illallah eto musulmi, amma suwa ne ya fice yan tijjaniya su ne ya fice don su kullum cikin la ilaha illallah suke. To ka gani abinda muke kiran su yi kokari su kyautata aqidar su, wannan kalma mune musu albishir, wannan kalma da sun ka rika su ci gaba da riƙunta, kalma ce mai girma, amma su ji tsoron Allah su yi aiki da ita, ba faɗi ɗaya da baki ba. Sannan ku kuma 'yan izala tun da kun yi shaida cewa kuna saku-saku da ita, to ku taho ku tanye 'yan tijjaniya ga riƙo da la ilaha illallah. Ba na ce ba ku riƙe da ita, duk muna riƙe da ita, amma dai sun fi mu riƙo da ita, sun fi mu faɗin ta hakan ga nuna da yawa. Me kun ka ce? Da baki haka yake, sun fi mu faɗin ta ga baki. To mista bakin ku nauyi ga faɗin ta, kalmar ƙware ce ko ba ta ƙware ba ce? To don mi ba ku nan ku na yi nauyi ko 'yan izala ga faɗin ta?